Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa da abokan arziki, a yau wannan sabon bidiyo za mu yi muku bayani akan wani application mai matukar muhimmanci sosan gaske wanda yake yana da amfani kuma zai taimaka ga dukkan wani mai amfani da Android wanda yake browsing ko chatting ta Facebook, WhatsApp da dai sauransu. Haka wannan application zai taimaka. Wannan application sunansa Gboard. Amfanin da yake yi, wato in kai saita shi zai rinka fasara maka yarurruka. Misali, ka ga wani rubutu a wani wuri kana son ka gane fasarar shi da Hausa, ko kana son ka gane fasarar shi da Turanci, ko kuma ka ga wani rubutu da Larabci kana son ka gano ma'anar shi, to wannan Gboard zai fasara. Ko kuma kana cikin chatting an turo maka wani rubutu da wani yare kana so ka fasara shi, to shi wannan zai taimaka maka wajen fasara shi. Da dai yana da yarurruka kala-kala, ta kowane yare an ka turo maka da abu kana son ka gane fasarar shi, ko kuma wani ya yi maka wani sako da wani yare ko da Turanci, kai kuma baka iya Turanci da kyau kana son ka tura mai, kai Hausa ka iya kana son ka tura mai amma sakon ya je mai da Turanci, za ka iya rubutawa da Hausa kuma shi wannan Gboard din ya fasara shi zuwa Turanci kuma sai ka tura mai. Ko kuma ma a ci ɗauka da Larabci, an turo maka sako da Larabci kana son ka mai suwa da Larabci baka iya Larabci ba, kana iya rubuta da Turanci ko da Hausa, shi wannan Gboard ya fasara maka. To da dai sauran abubuwa wanda yake yi, amma ba tare da tsawaitawa ba da ɓata lokaci ba, ba cikin bidiyon kai tsaye shiga yadda ake abu. Zaka zo Play Store ɗinka kamar haka, sai ka zo daga nan sama ka danna search, wajen search. Bayan ka danna search zai nuna maka wajen rubutu kamar haka, sai ka rubuta Gboard, G-B-O-A-R-D. kayan ka gama ma rubuta zai nuna maka kamar haka, sai ka danna. Bayan ka danna zai nuna maka application din kamar haka. To da yake ni ina da shi ya nuna min update, amma ku da wanda bai da shi zai nuna mai install ne, sai ka danna install. Zai rika tafiya. Bayan ya installing sai ka zo wajen application ɗinka, ko kuma ka danna open ta can, ko kuma ka zo nan za ka ga ya nuna maka wuri kamar haka, shi din ya hito, sai ka taba shi haka. Bayan ka taba shi zai nuna maka select input method, sai ka danna shi, sai ka danna Gboard, ma'ana sai nan kuma set permission, sai ka danna allow, sai zai nuna maka haka, sai ka danna done. Shikenan ka saita Gboard kan waya. Kuma ana duk wani rubutu da zaka yanzu zai rinka kawo maka wannan Gboard din. Sai ka zo nan kana so ka sa wani yare, amma dai ba sai ka, ko daga haka kawai da ka yi shi shikenan kawai sai ka yi. To yanzu bari mu gani in yayi. Sai ka je misali WhatsApp ko Facebook ko wani wuri. Misali bari mu shiga WhatsApp. Misali sai in zo nan, ga nan ina so misali in yi rubutu, sai in danna haka. To kaga wani G ya hito nan, sannan ga wasu, ka ga dai tsarin wajen rubutun ka ya dan canza kaɗan. Sai ka zo nan daga sama za ka ga wasu yan ɗigaga guda uku haka, sai ka taba su, zai nuna maka kamar haka. Kar ka damu, sai ka danna got it. Bayan ka danna sai ka zo ga gida nan guda uku manya, sai ka zo na tsakiya daga ƙasa wanda aka rubuta translate, sai ka danna. Bayan ka danna zai nuna maka haka, sai ka ce okay. Shikenan zai nuna maka nan dictate language, ma'ana yaren da kaka son ka yi rubutu ya fasara maka kalar yaren da kaka ji ko yaren da zaka rubuta. Misali sai in yi haka, ina son in yi rubutu misali da Turanci, sai in zo in zaɓi English. Bayan ka zaɓi English sai ka zo nan, shi kuma yaren da kaka son ya fasara. Misali ina son ya rubuta min shi zuwa Arabic, Larabci misali, sai in yi haka. To misali yanzu da Turanci zan yi rubutu, kaga gidan rubutu sun hito guda biyu, ga wani sama ga wani ƙasa. Nan inda zaka yi rubutu, nan kuma na sama inda zai fasara maka. Sai misali ka rubuta hello misali, to ga yana ya rubuto da Larabci marhaba. Ko misali kana son ka rubuta who are you, misali who are you misali, to ga yana ya rubuto da Larabci man anta. To misali in kuma kana son ka rubuta da Hausa na ya fasara maka da zuwa Turanci, sai ka zo nan ka zaɓi Hausa. za ka ga an rubuta inda aka rubuta, sai ka zaɓi Hausa. Kana son nan ya fasara maka misali zuwa Turanci ko Larabci, misali bari mu sa Turanci, sai in rubuta sannu misali,
kaga na rubuta sannu, na rubuta sannu, kaga da turanci ya mai min shi hello. To da dai haka zaka iya fasara duk irin yaren da kaka so. Ko da ka ga rubutu a wani wuri kana son ka fasara shi, misali zaka je wannan wurin inda ka ga rubutun da kaka son ka fasara, sai ka zo misali yanzu a ce na ga aiki nan wannan Hausa ne, misali bari mu shiga wani group ɗin da yake na turanci, misali ga wani nan. To misali kaga zaka dai iya shiga ko ina har ga rubutu wanda baka gane ma'anar shi ba, kana iya zuwa kawai sai ka yi copying ɗin shi. Misali wanga ina ga yaren Farisanci na, madalla in silent of Asian. To misali wanga rubutu ban gane ma'ana ta ba, sai in danne haka kawai in yi copying ɗin shi, sai yanzu nan yi kamar rubutu zan yi, sai in danna da na ce digo-digo guda uku, sai ka zo nan ka danna translate, sai ka zo nan misali yaren da ka ɗauko turanci na kana son ya fasara ma zuwa Hausa, in kuma nan ba Hausa yake ba sai ka danna ka zaɓi Hausa, sai ka zo ka danna sai ka yi pasting ɗin shi. To bayan ka yi pasting kaga ga nan fasaran ya hito daga nan, misali a cikin tsibirin maraice na hankali, nan ga da turanci an rubuta, misali bari mu ga farkon rubutun, madalla in the silent ocean of senseless. To ga nan a cikin tsibirin maraice na hankali zuwa ga adalci. To ga nan dai fasara duka gaba ɗaya. To da haka duk wani yare yana da yarurruka kala, misali ga sunan babu adadi, kowane irin yare yana iya fasara maka shi. Misali ya ga su yarurruka kala, Arabic, kai hatta yaren da baka taba gani ba dai, kowane wanga zai sauƙaƙa matuƙa wajen masu amfani, ko kana chatting da wani ɗan ƙasar waje, ko kuma kaga wani a ko ina haka rubutun da baka fahimta ba, kana iya kwafo shi sai ka tona kai pasting ɗin shi, zai fasara maka komai da komai. Wannan shine amfanin shi. Bayan shi ma yana da wasu amfanunnuka da dama wanda daga baya insha Allah muka samu lokaci za mu yi bayani. Anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan bidiyon ya burge ku danna like, ku yi comment, kuma ku danna mana subscribe ga wanda bai danna ba, kuma ku danna ƙararrawa ta yadda da mun saki wani sabon abu mai muhimmanci za a sanar da ku insha Allah. Sai wani lokaci.